amma da sauran kallo rana da madi zai bayyana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته sunana Mahdi Shehu ɗan Najeriya haifaffen jihar Katsina a cikin garin Katsina a unguwar da ake ce ma Kofa Sauri. Wannan ita ce fitowa ta 75 da izinin Allah. Kuma ala kulli halin niyya da manufa shine a haska mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin ta zo cewa ta zo ne ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ita kadai ce gwamnati a Najeriya wadda ta zo da take gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya sani, kowa ya gane. Ya zuwa yanzu in ba wanda ya gani, ba wanda ya sani, ba wanda ya gane, lalle kam dukkan mutanen jihar Katsina mun gani, mun gane, mun fahimta, mun ankara, mun shiga taitaye mu kuma muna cikin nadama. Wannan fitowa ta 75 tana da taken harkar ilimi a jihar Katsina. Anya mai aduwa tana da wakilci. Anya ƙaramar hukuma mai aduwa kuna da wakilci. Me yasa na faɗi haka? Wallahi takaddun da muke da su da hotuna a mallakinmu wanda muka ɗauko a mai aduwa sun tabbatar da cewa ko akwai wakilci a ƙaramar hukumar nan fa akwai chairman local government, akwai DAF, akwai ɗan majalisa mai wakiltar mai aduwa, akwai ɗan majalisa tarayya wanda mai aduwa na ƙarƙashin mazaɓarsa, akwai sanata wanda mai aduwa da ke mazaɓarsa. Amma idan kuka ga makarantu da ɗakunan shan magani mai aduwa, ƙarancin abin da in masu mai aduwa za su shine su Allah ya isa, shine ƙaranci, saura kuma su bamu Allah fita masu da hakunsu. A mai aduwa nan ne ke da garin gwajo-gwajo, kwamishinan ƙananan hukumin jihar Kaduna mai ci yanzu, wanda ƙarƙashin ma'aikatarsa cikin wata 59 aka saci biliyan 72. A ƙarƙashin ma'aikatarsa ƙarƙashinsa yanzu ake watanda, ake sata, ake cuta, ake yaudara, ake sama da faɗi da kuɗin ƙananan hukumomi 34. Wai shi ne a ƙarƙashin mazaɓarsa ta gwajo-gwajo za ka ga makarantunsu da ɗakin shan maganinsu in ka aje kare ko alade kai mashi rashin ID a cikin wannan makarantu. Za ku gansu yanzu ku diba nan bayana ga makarantar mai aduwa primary school, wallahi mai aduwa primary school, ku diba ta gata nan a bayana mai aduwa primary school, ko rufi babu, gata nan ba rufi. Makarantar mai aduwa ce primary school. Mutanen garin mai aduwa wannan cikin ajin ne. Mutanen garin mai aduwa idan ne muku ƙarya dan Allah kada ku rufa mana asiri, ku fito gidan rediyo ku yi WhatsApp ku ce Mahdi ƙarya yake yi. Mai aduwa primary school, kun ganta nan, ga ta nan a bayana ma a hoto kuna gani. Mai aduwa primary school, wai suna da wakilai, kuma wa'annan wakilan su ne da an kira sallah sai su ruga masallaci su naɗa hannunsu bayan liman, kila ma ina alƙuluci ta kuka. Kun gan su nan, mai aduwa primary school,
Daura zone kun ganta, mai aduwa primary school a Daura zone kun ganta wallahi, ba rihi ba kujera ba window ba kome, kun ganta mai aduwa primary school. Sannan ga dukka gwajo-gwajo primary school, dukka gwajo-gwajo primary school, mutanen gwajo-gwajo ga abin da muka ɗauko makarantar ku, in gaskiya ne kun sani, in ƙarya mahadi ke yi don Allah kada ku rufa. Kuna da kwamishina wanda ma'aikatarsa ta fi gwamnatin jihar Katsina kuɗi, ma'aikatar ƙananan hukumomi da ita ma'aikatar da ita jihar Katsina ke takama, na aka kwace kuɗin ƙananan hukumomi guda 34 aka zuba ƙarƙashin gwajo-gwajo da Anas Malik Accountant General. Amma ga makarantar wakilinku a gwamnatin jihar Katsina, kuna da ɗan majalisa wanda ɗan kwangila ya koma yanzu, an sai mai sabuwar mota ya kwashe iyalin shi, bai iya zuwa gwajo-gwajo ya zauna a cikinku saboda bai iya shan ruwan tafkin da kuke sha, bai iya kwanciya ba lantarki, bai iya kwanciya sai da janareta, motocin shi bai san su ɓaci idan an yi ruwan sama saboda ba kwalta garinku. Amma dai ga irin makarantun da ya baku da shi nan, ɗan majalisar ku kun ga makarantar ku nan wurin gwajo-gwajo, dukka gwajo-gwajo primary school, ga ta nan a takarda kuma ga ta nan a bayana tana wuce kuna gani. Kun ga makarantar ku nan wallahi, a hoto kuma a zahiri ma haka take. Wai wannan ita ce makaranta, don girman Allah mutane ku diba ga makaranta dukka gwajo-gwajo primary school, makarantar da ke da kwamishina, shugaban manoma na jihar Katsina baki ɗaya, mai manya-manyan gonaki, mai dokokin sukuwa, mai dokunan sukuwa, mai manya-manyan jib, mai Allah a baka a koyaushe, mai yawan rantsuwa, mai yawan ƙarya, mai zalunta dukiyar mutane, mai an san miliyan 18 a matsayin kuɗin zai je zarci ƙananan hukumomi, kuma daga cikin kuɗin ƙananan hukumomi, mai sayan janaratoci za a kai makabarta daga ba aka gidajen dagatai, mai ɗiba kuɗi miliyan 60 kwana 10 da ya wuce aka tilasta ta ƙaramar hukuma aka ci bashin miliyan 60 da sunanta. Me aka yi? Sai aka ba hakimin wannan ƙaramar hukuma wai ya je ya gyara gidan sarautarsu. An bige gidan sarautar, an cire komi, ana nan ana gini da ƙaramar hukumar da an kasa biyan waɗanda suka bar aiki gratuity ɗinsu, an kasa ba manoma taki a wannan ƙaramar hukuma da sauran ƙananan hukumar na jihar Katsina gaba ɗaya, an kasa sai ma 'yan makaranta kujeri sai akan tabarma suke zama, an kasa kai ma ƙauyukan nan wuta da ruwa, ƙauyukan nan ba su da tsaro. Wai a lokacin ake ɗaukar miliyan 60 a ba hakimi wai ya gyara gidan masarautarsu. Wannan rashin tausayi da rashin sanin ya kamata da rashin imani bai da kama bai da na biyu. Saitawa primary school mai aduwa, Saitawa primary school mai aduwa, idan wannan ba ita ce makarantar ku ba don girman Allah ku ƙare ta Mahadi, ku ce Mahadi ƙarya yake, mu makarantar mu lahiyar talau, an sa mana kujeri, an sa mana fanka, mu ma an sa mana generator da aka samu wannan fitattun makaranta a jihar Katsina, wata primary school da aka ce an sai ma generator miliyan 350, mu ma duk an sa mana generator. Ku ƙarya ka da Allah, ga dai cikin ajin ku nan dan Allah. Saitawa ga makarantar ku nan ita ce, ga makarantar Saitawa nan, ga Tsikuwa primary school mai aduwa,
tsihuwa primary school mai aduwa. Tsituwa primary school mai aduwa. Idan gwajo-gwajo ya zo taron da ake yi wanda a kuɗi zai yi da ku tambaye shi, mai girma kwamishina, ka ga yadda makarantar mu take kau, mu je mu kai ka gani. Ka ga makarantar gwajo-gwajo, mu kai ka je ka gani. Dama shi ne ake ce mu wakilcin, don mun tabbata har ga Allah mu baka wakilce mu ba. Wannan kuma makaranta ce. Tsihuwa primary school mai aduwa. Gata, kai ka ce wata katangar ganuwa ce ta Katsina. Da gani kamar ganuwar Katsina, a'a makaranta ce ta Tsihuwa primary school mai aduwa. Don Allah ku kalle ta. Tsihuwa primary school mai aduwa. Wannan toilet ne, ɗanki na shiga ko ɗanka na shiga mace zai sare a wannan wurin wallahi. Tabbas, da muka je an ce an yi sarin maciji kafin a yi makarantu ya fi 10 a makarantun firamare daban-daban na ƙaramar hukumar mai aduwa. Ba ruwan kowa, kuma gwamnati ba ta sayan allurar rigakafin kisan maciji, ba ta iya saye. Tsada gare ta, 'ya'yan talakawa kuma bai kamata a sai musu allura mai tsada ba. Ga farin gida primary school mai aduwa, ita ma ga ta nan. Ko gobara ce aka yi ba mu sani ba, ko iska hamada ne ya ɗauke rufin ba mu sani ba, amma dai ga ta nan kuma kun ganta. Farin gida primary school ga ta nan. Farin gida primary school mai aduwa. Wai a wannan ne ake so a fito da likita, a fito da injiniya, a fito da gwamna, a fito da sanata. Ni dai ana ganin kawai nufin gwamnatin nan su saci kuɗi da su da 'ya'yansu da matansu, bayan sun mutu 'ya'yansu saci kuɗi, su ma su zama gwamnoni, mataimakin gwamnoni, sanatoci, 'ya'yan talakawa, 'ya'yan ƙauye su yi ta musu bauta har tashin alƙiyama. Wani ana ganin shine nufinsu. Ga wata ma, Koza secondary school mai aduwa. Tofa, gata. Koza secondary school mai aduwa. Secondary ce, wanda ake fatan wanda ke wannan in yana aji na 6 wai so ake baɗi ya je university. Wannan wanda ke wannan makarantar so ake ya haɗu makaranta tare da yaran Lagos, da yaran Kaduna, da yaran Port Harcourt, su zauna a aji ɗaya, kuma so ake su jarabawa ya ci digiri mai daraja ta 1 ko digiri mai daraja ta 2 ya fito. Idan ana neman ma'aikata shi ma so ake je ya ga da Yarbawa da Inyamurai ya nemi aiki tare da su. Shi yasa jihar Katsina ta fi kowa marasa aikin yi a Najeriya, ta fi kowa matalauta a Najeriya, kuma ta fi kowa talauci a matsayinta na jiha a Najeriya, kuma ta fi kowace jiha in banda jihar Borno, ta fi kowace jiha rashin kwanciyar hankali, ta fi kowace jiha yawan zawarawa da yawan marayu saboda kashe-kashe da tashin hankali da ake yi, kuma ta fi kowace jiha kashe kuɗin tsaro, amma wanda akasari sace su aka yi ƙarƙashin Mustapha Inuwa. Mustapha Inuwa a fitowa ta 76 zan ba ku labarin yadda ya rika sata kuɗi da sunan 'yan sandan jihar Katsina da ofis ɗin inspector general na 'yan sanda, ya rika sata kuɗi da sunan Department of State Security Services, ya rika sata kuɗi da sunan Burtai, ya rika sata kuɗi da sunan sojojin Burtai, ya rika sata kuɗi da sunan Nigerian Air Force, ya rika sata kuɗi da sunan Civil Defense, ya rika sata kuɗi da sunan Road Safety, ya rika sata kuɗi da sunan Prison Service, ya rika sata kuɗi da sunan Izala, ya rika sata kuɗi da sunaye daban-daban ƙarƙashin kuɗin tsaro. Na gaya muku, salo 16 gare shi na sata kuɗin tsaro.
ya zuwa yanzu mun kawo muku salo 6, kuna bin mu salo 10. Daga cikin wannan salo 10 ne za mu ga muku yadda ke a yawan wannan sace-sace da yaudara da sama da faɗi. Abin ya yi yawa ta yadda ni kaina na kasa ci gaba da ba yayana uzuri. Lalle yayana mai girma gwamna ya san da wannan satar da ake yi. In bai sani ba, akwai abin da ya sani wanda ba mu sani ba. In bai bayyana ba, ya bar mutane da ba su da wani abin za su yi illa su ce da hannun mai girma gwamna da saninsa da yadda da amincewarsa Mustapha ke wannan gagarumar sata. Manya-manyan jami'an gwamnati jihar Katsina suke sata, ya kau da kai, ya yi shiru, ya gaza, bai iyawa. In ba haka ba, ɗaukan matakai ne kaɗai akan wa'annan mayaudaran zai fitar da shi daga zargin mutane. Kafin dai ya ɗauki wannan matakai, mai girma gwamna, muna nan muna zargin cewa ka san komi, da kai ake komi, kana amfana da komi, har sai da ka ɗauki matakan nuna mutanen jihar Katsina cewa wallahi ban sani ba, wallahi ban ɗauka ba, wallahi ban ansa ba, wallahi ba da amincewa ta ba. In ba haka kai ba, gari ya waye, dare ya yi, rana ta faɗi, gari ya waye, mutanen jihar Katsina za su fara zargi tun daga kanka har zuwa ƙasa. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل. amma da sauran kallo rana da mati